Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina wa da rafi darajatul wadudu kashfil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba daya. Alhamdulillah wa shukran, alhamdulillah wa shukran. Ina gaishe da mutanen duniya gaba daya. Makiyina ina gaida, masoyina ina gaida, banda maki haka zalika bana rike ka zuciya, ko ka rike na zuciya ka rike shirme saboda ban san da kai, ko ka zage ni ka zage banza saboda ba kai ne a gabana, ko ka yi gulma na ka yi gulman banza saboda bana sauraron ka. Maganan da ka gaya bayana sauraron me zan yi da shi? Ai kai matsoroci ne, free to free za ka fito. Abdullahi Karambe ko kuma ce Abdullahi Waidarago Burkina, ka ce ka roƙe ni don Allah da Annabi in yi bayani akan kan angulu, saboda kai kaga mamaki a cikin kan angulu baka taba gani irin shi ba. Don Allah ba al'umma nan ce babu damuwa, na taba bayarwa baya, amma wanda na baka kai da kanka kai wa kanka shi ne kace in bada, saboda shi din ban bada shi ba. Kaga taimakon da muke a ƙasa, wallahi ka taimakon da muke yi a TikTok abinda nake a ƙasa ya fi wannan, saboda almajiri dan uwanka in yi dawo wurin ka akwai abin da ya gani ne sa ya so. In ba ka ba wanda ya kai malamin hasada, babu hasada. Allah ya yi shi guda 100, 70 duk yana cikin malamai ne, 30 ne kawai cikin mutane. Allah ya samu dace, Allah ya ba mu kyakkyawan zuciya. Haka zalika malama akwai na kirki a ciki, akwai masu farin zuciya sun fi neman farin zuciya. Haka zalika akwai mugaye ciki, akwai wayanda ba su bari ta kwana, akwai wayanda suna gadara ba na dan adam bane. Duk gadaranka da komai naka, abinda zai zo ya kare zero, bai kamata kai gadara da shi. Abinda bai karewa da shi ya kamata kai gadara, shine aljanna. Amma duk abinda zai zo ya kare shirme ne, gadara me za ka yi? Kwana biyu ne fa, wallahi lokaci karami. Allah ya samu dashi.